Maryam Yahaya. An haife ni ne a garin Kano. Yaushe kika fara yin fim? 2016. Wani fim ne kika fi shan wahala? Fim ɗin da na fi shan wahala sosai MARYAM ne. Wace ƙasa ce kike jin daɗin zuwa? Babu ƙasar da nake jin daɗin zuwa irin Saudiya. Menene fatan ki na ƙarshe a Kaniwood? Mu rabu lafiya da kowa, ni ma na je na yi aure. Me yake takaicinki? Abin da yake raina zanen fitar huce ta kai. Me ke damunki? Yake da mu da zanen faɗa ba zan boye. Yanzu in nace ina son ki ya zaki? Dawa da girgiza zan yi gaban ka in jujjuyi. Daga sai kike? Zan yi maka albishi kai da ci da mai tarbiyya. Wace irin soyayya zaki ba? Zan sani maka farin ciki na nan gidan duniya. Gaskiya kin burge ni. Da kai masoyina da makai kyau da kawai. Ni a mutunci zan ce ban canza. Da wasa nake miki bana son ki.